ku danna subscribing sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metromax TV wala akwai video na okay ba okay na waje ne kadija da dona ku sai shi same dan Allah dan mazaki da yawo asan Me a cikin flex din nan ne. Flex? Kunin ne? Ba zai isa aiki ba. Lalama Hassan, haske kuwa. Eh, bai haske. Abun da ka kuma. Tanan. Nan. Ni za ka saba. Eh, to ga masana amma dai ai kuma representation. Ah, sai ka kuma. I'm going to go to the house. Yanzu ne ganga saboda Allah ni ina waye ko sai an nima zamu tafi gida tare go Yanzu dan namu ka dan cire mu koda sala guda Ai bana bana ma Rashi ka da za a je ma Wai kai ka ba to a je ka kallon kowa Tana kallon kowa ka na shi na tsora mai Wannan canyu din ku ba shi cinya mun shi Yawun ramu Awa Ai ba ma Guys, that's good.
An matsa da shi mai sani na zuwa. Sike da Allah ruwa. Amma gani ba. Bati. Na. Zubo shi kafa ban ni ba da yawa ba. Hab zaki saboda shi da sani. Zan je su gode. Dan ka zuwa da shi. Na. Waya. Kama. Ba ni ne maganan waya ba fa amma ba ni ne maganan ba ga wayannan fa na ba shi ne na da sai shi ne na sani waya dauke ga wata rai waya ta ce ko karama ce ne juya ka dan kada ta kare na ji abin shi to na wace shi sai ta ta da mu Yeah.
Ku danna subscribing sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metromax TV.